ina da ko rayuwa ta dangare ko wahala ta yi min jiko farin ciki ban san shi ba ana ran zuwa na tuno rana guda na ji ɗanɗano ran da na yi babban gamo labarin da ke so an gino ranar ina bakin aiki sai na ga wata tayo birki abin da ya ban mamaki sai ta ce malam taso aiki na ke so biya a yanayinta da tarbiyya na zatanta da kyan hanya da mafana ce bakar wuya ban sama abinci ba ko ɗaya ku gina sannu a sannu don jin da ta kasance na ɗauki kayan amma ban kai ba sai da maraice don gidansu da nisa na sha wuya ta kaice sai ta gaya mini cewa dan dakata karkazarce sai da na kai kayan ta yi tambayar sunana ko da tawayin kaina sai na ce ki bani kuɗi na kana ta ce lamba na zan ba ta don wata rana na ce na ga baski na yamma Allah sallame ni da himma kin ga na gaji sosai ga jiki na ya dauke rama da ce ni sai na ce na gode na zauna na yi ta tunani shin wannan wace ce za ta zo haka nan ta tare ni bayan na kammala cin abinci ta yi mini kyauta mai girma ta bani har lambar ta don kira ta na koma sai na kira ta mata godiya sai ta amsa wayata fara zance ta na yi mini dariya aiko na ta yaba ta don zato na shi ne godiya hankali mun yi sabo amma akwai wata matsala babba gidansu ba sa suna da cin mutunci ba zan jure ba ta ku biyo na sannu ba a nan gizo ya yi sakarba dan na fara tunanin rubuta waka in yi rerawa lokaci ba na yi barin bayyana labaran nan duka ba sai ku biyo na a sannu